wallahi ba zan kyale ku ba dan ubanku. Malam dan Allah ka Amurka ya. Ku dan ubanku kuna ganin mutane suna wucewa ta nan wajen ba za ku rinka tsayawa ku abu ba. Malam dan Allah ka a wallahi ba zan kyale. Dan Allah da annabi yanzu girman kallai girman ka yaya suna wasa ka zo ka kama dukan su haka ake rayuwa gaskiya bai dace ba da Allah gaskiya bai dace ba to ku zo ku rama masa to shikenan ba magana zamuwa to shikenan ka je lallai bai san haɗin almajirai wannan ba ai almajirai yanzu ba kuma wallahi sawa bane ya je sai haɗu da su wannan gaskiya ai wallahi kai ku ji ni na rashin mutunci aka mana wallahi dole ne mu ɗau fansa wace tare da ni wace tare da ni tare da ni ɗau fansa na mu tare shi wallahi go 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 show bala'i kai kan faido in san almajiran nan ne fa su kan bala'i wallahi su ne ni ya da ni a ba wannan ma ina Ga ita ku fa